yanzu tsakani da Allah sama wannan aidan fara ce wai mutum ya da wai kuga wai har da iPhone 14 wai kyauta nan duk gift ne nan duk wannan ne saboda tsabar abin kun san mutane ya koma ma wannan aidan fara ce wai har da POS kuɗi aka karba a hannun mutane dan adam billahi lazi ana cikin babu nan ga kuma mu kullun mota saboda ni duk da na gani a media ta ne sai na fito na gani kuga gashi nan mutane gift iri babu an tara gift shi yasa na ce bari in zo har inda sama take sama ki ji tsoron Allah tsakani da Allah ki kawai yanzu wannan kek din ina ya kai kudin wa'annan abubuwa sama abubuwa ki gaba yanzu tsakaninki da Allah kin yi gaskiya yadda ake babun nan haddus mu kullum mota kike karki ga ya dauka miki wani abu da zai tafi da shi wallahi ko so nake zaki wani abu gudu da ki ai tunda ta shigo daga tana da kai ji hada steady sime wanda ya siyo ta da nan wahalar malamai kika ba sama alhamdulillah ina wa Allah godiya ina godiya kwarai da gaske da gift da na samu a wurin birthday na samu gift a kiɗin mota alhamdulillah ga iPhone 14 a tana iPhone 14 ga nan tsohuwa kun ganta to ke kuma mun yi ban kwana da ke kenan to ga sabuwa iPhone 14 yanzu zan saka ta a charge wow masha Allah ina godiya kwarai da gaske ina godiya Allah ya saka da alkhairi ni gaskiya kyautan da na samu ba ma zan iya godiya ba saboda godiya yayi kaɗan wallahi sai dai kawai duk lokacin da na yi sallah an yi muku addu'a ubangiji Allah ya ƙara arziki mai albarka Allah ya ƙara bude